itace mu za mu ɗebi maganin. Ku ɗebi itace mu za mu ɗebi maganin. Ƙarya kuke ku ɗebi itace mu za mu ɗebi maganin. Yaro da babanka muke yaro. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Waye in kai kaura ne ka nuna mun. Lafiya dai an haka. Lafiya dai oga. Lafiya dai oga, lafiya dai oga. Allah ya samu bayan kasu. Wallahi jarabe bai maro